أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashi musa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ita na da a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah isa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar juma'a 25 ga watan Dhulqa'da Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1441 wanda yayi daidai da 17 ga watan July miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020 idan mun manta ba ƴan uwa muna karatu ne a cikin suratu Muhammad karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 508 a kuma ƙarshen aya ta 16 faɗan sa madaukakin sarki wa minhum man yastami'u ilaik hatta idza kharaju min indika qalu lilladhina utul ilma madha qala anifa أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم wanda ayo bisa karfin iko Allah ta'ala zamu tashi kan doran ayata 17 والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم إن شاء الله الله رحمنا لك يا جماعة ما شاء الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتيهم تقويهم هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء فَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَالْتَكَفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مُتَقَلَّبَاكُمْ وَمَثَوِيكُمْ Allah ibadah lada Allah ta'ala yake karantar da annabin sa kudirarsa da kuma ikon sa cewa wallazina hatadaw lalle waɗanda suka shiryu suka tabbata kan umarnin da muka dora su Allah yace zadahum huda lalle Allah zai ƙara musu shiriya akan wacce suke kanta wa atahum taqwahum kuma zai tabbatar musu da sakamakon taqawar da suka masa ya tabbatar da cewa sun ci gajiyar ta ahala musu shiga aljanna Allah kaman haka kaga can wata ayar ke ga maka wa yazidullahu alladhina hatadaw huda Allah na ƙara ma waɗanda suka shiriya shiriya wannan kuma ta ga maka walladhina hatadaw lalle waɗanda suka shiryu zadahum hudan Allah zai ƙara musu shiriya akan wacce suke kanta wa atahum taqwahum kuma ya tabbatar musu da jin tsoron da suka masa Allah kaman haka Allah ya ce fa hal yanzurun
shin wai mutanenka da suka saba wa dokokinmu Allah ya ce akwai abin da suke jira ai ba sa jiran komai illa sa'a face sa'a tashi na kiyama kenan kuma ita wannan sa'ar an ta'tiyahum baghta za ta zo masu ne a afke amame bagatatan ba ashirye ba ba sa tsammanin zuwan ta za ta zo Allah ce kuma a hali yanzu hakan nan faqad jaa ashraduha dukkanin sharudan tashi ya riga ya kammala faqad jaa ashraduha dukkanin sharudan alkiyama sun riga sun gama tabbata ka san shi wani har yanzu yana ne yana jiran wasu na can yana jiran mahdi ana jiran dujjal to mahdi ma dai gashi kwanan nan yana ta bayyana abinda ake cewa kenan musamman dai aka tsanya ce wai mahdi ya bayyana wai mahdi ya bayyana to amma ba wancan mahdin bane wani ne ka gane yayi ana jiran mahdi ana jiran dujjal ana jiran naqatu salihu ana jiran wani duk wannan dan uwa kar ka tsaya jiran wani kai dai ka saurari abinda Allah ya ce ka saurara ka kuma aikata abinda Allah ya ce ka aikata mutuwa ce za ta riske ka komai daren dadewa ana jiran mudda'ina baqqa ka gane ai sune alamatu sa'a mudda'ina baqqa mudin yana nufin mahdi mimu kenan dal din yana nufin dujjal dujjal zai zo sai me ayin ko isa dawo wanda zai yi kenan abin kasa ya undun fa shine ya ajuju wa ma'ajuju dan kankana da manyan kunnuwa za su zo sai nun da aka ce mudda'ina ka gane ai nun din me take nufi na qata salih ma'ana taguwar salihu za ta dawo ta bayyana dan wuta da dan aljanna duk aikin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bai isa ba sai taguwa ta dawo ka gane ai sai taqqa tawun din tana nufin dulu'u shamsi min al-maghrib ila al-mashriqi rana ta fito daga yammacin duniya ta yi gabaci ka kawo gari kici da tashi hankali sai qafun na karshe shine qiyama dan uwa kar ka tsaya sauraron waɗannan in ka tsaya jiran su to ba za ka wa Allah abin da yace ka masa ba kai dai ka ci gaba da bautar Allah sau da kafa irin abin da Allah ke bukata ka aiwatar kai in kai to ka tsira Allah ta'ala ka tabbatar da mu akan daidai ka ba mu ikon aikata daidai Allah ce to tambaye su fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum wai tayaya ne imani zai amfane su tunani zai amfanar da su idan abinda suke jira din yazo kai baka imani ba ka ce sai kaga kukul wadaka in kaga kul wadaka ai kaga kaga tsiya kenan ai ka gane kai imani tun yanzu da sauran time kafin ya kore ma amma lokacin da azaba ta tun karo ka ce zaka yi tunani ka gane Allah ya ce ba zai amfane ka wafa kaga kamar yadda wace ayar ke ga maka fa yawma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra yawma idhin yatadhakkaru al-insanu a wannan ran dan adam zai dinga tunani yaya abun yake yaya ya faru yaya ya kare yaya za a iya gani Allah ce wa anna lahu dhikra ta ina ne tunatarwa za ta amfane shi a yanzu yaya zai iya tuna abin da ya gabata ba zai iya ba kaga in kalli wannan fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum ka kalli wancan ayar wa anna lahum lahu dhikra sai ka gane cewa abinda suke maka nufi dai ne kai dai ka shirya ka tashi ka nemi neman ko ka nemi ilimin sanin waye Allahu ba wai kai aka fara baiwa umarnin ba a wanda yafi ka shi aka baiwa umarni shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce da shi fa'alam kai sani ka nemi ilimin sanin cewa annahu yadda lamarin yake shine la ilaha illallah babu wanda ya cancanci abautawa da gaskiya a cikin samai ko kasai face Allah subhanahu wataala shi kadai kai dai abin da muke bukata da kai shine ya rasulullah wastaghfir li dhanbik ka nemi gafarar laifin da kawa Allah kaga sura da muke tunkara nan gaba ita ke ga maka inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza Allah ya masa alƙawarin ya fi laifi gaba da baya amma a hakan Allah ya ce ka nemi gafarar laifinka a wajen Allahu kaga
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yayi istighfari sai ya kasance karantarwa ga al'umma mu yawaita istighfari mu yawaita hailala mu yawaita hauƙala mu yawaita tasbihi an uwa dan neman tsira a ranar gobe kiyama Allah ka tsiratar da mu wastaghfir li dhanbik ka roki gafarar laifukan da kawa Allahu ya yafe maka ba kai kadai ba walil mu'minin mu'mine maza ma ka roka musu gafara da yafiya da afuwa a wajen Allah wal mu'minat mu'mine mata ma sanya su daga ciki amma dai ku sani wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum haqiqa Allah na cike da ilimin sani inda kuke kai komo inda ma za ku tabbata Allah ya sani makomar ma Allah ya sani Allah kame da mu makoma kyakkyawa mi Allah ya ce gaba Allah rahma wa yaqulu allazina amanu laula nuzilat sura na'am fa ila unzilat sura hukamatun wa dhukira fiha al-qitalu ra'aita allazina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka alayhi min al-mawdi ba'awli lahum kuma fa'atun wa qawlum ma'ruwa amma dai fa'ira azamal lawru faraw salakulla lakana kairan lahum fa'al asitu inda wallaytumu antufusiru bilarabi wa tukati'u arhamakum kuma أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمي أبصارهم العبادة لا دا الله تعالى ويقول الذين آمنوا ما في إيماني سنة تبدا سنة تتنبيو سنة تروق وسبب الزمن لا فيها يا إيوة أنا زون شروع بقى موسى كومي ما في إيماني سنة جيكينا نما يينوي tambaya suke cha suke laula nuzilat sura wai dan me ya aka har yanzu ba a saukar da sura ba ba fa sura ba ta qur'ani ake maka magana sura ai surorin qur'ani sun saukar da yawa mana wata sura mai zaman kanta wacce za ta kasance muhkama ta ce aje ayi yaki a kawar da kafirci da gaban ƙasa ita ce abin da suke burin Allah ya saukar musu Allah ce fa idza unzilat sura duk lokacin da aka saukar da wata sura ta musamman muhkama kuma sura ta kasance tana kunshe da hukuncin cewa a tashi ayi yaki umarni ne kawai ayi kaza da kuma hani kar ayi kaza wa zikira fiha alqital a cikin batutuwa da umarnin da Allah ke bayo bayin sa mu'minai sai aka ambaci lafazin yaki a fita a kara da arna dan a kawar da kafirai daga ban kasa Allah ce a wannan lokaci me zai faru ra'aita alladhina fi qulubihim marad Allah ce zaka ga waɗanda cikin zukatansu akwai cuta ta munafinci waɗanda dama imanin sama sama ne rubabu rubabu ne ruwa bi ne ba ainihin garantin mu'mine bane zaka gansu yanzuruna ilayk sun kura maka ido kuri kamar sa gusar da kai wani irin kallo Allah ce nazarul maghshi alaihi min almaut kamar duba ko kallon wanda mutuwa ta lillibe dan uwa wanda mutuwa ta zo dab ba kai da baka taba ganin gawa ma ido da ido ba ba da kai ake magana ba kai da baka taba ganin ta ba sai dai cikin likafani ka gane ai ko wanda bai taba ganin gawa ido da ido ba sai dai me sai a likafani yake ganin ta in za a dauko a sa rami nan zai iya gani to ba kai ka ake magana ba a wanda yake majinyaci ya saba jinya ya renu tsohuwa a gaban su a hannunsa Allah ya masa wafati ka gane ai wanda matarsa ta cika a hannunsa wanda ɗansa ko ƴaƴansa suka cika a hannunsa shi zaka tambaya ya lokacin da ran ya zo ƙarshe me yake ji ya kuma ake gani ya idanun wanda mutuwarsa ta zo dab suke kasancewa wanda ya gani yake da ilimi haka shi kadai zai iya gani wato wanda ya gani din da shi yake Allah ce zaka ga munafikai suna maka kallo duba irin wanda kallo irin na wanda mutuwa ta lillibe
kasan dukkanin wannan bakin da kake gani kawa yake sai ya zama babu shi sai ya kome kawai zai saura farin ne kawai zaka gani alaji shi ma ba wai tsaye waje guda ba zaka ga yana rawa haka yana jujuyawa kawai kamar yadda ka san fitila za ta dauke tana ragewa tana ragewa karshe aka je kaga tana me mamarmar papar hakan nan kaga me shikenan ta tsaya cik to abin da fake faruwa kenan sai kaga idan yayi hukin kawai ya cije ya daina motsi idan ka iya abun to sai ka sa hannu sai ka jawo saman ka lullube haka ne kuma haka ba idan ka san yadda ake kenan in ka kware a abun lokacin da kaga idan ya gama fafafafar hakan nan ya tsaya cik abu da zai tsaya to idan kana buƙatar duk wanda zai zo ganin gawar dan uwanka ya ga idan a rufe to kai ne zaka rufe shi ba shi zai rufe daga baya ba sai ka sa hannunka sai ka jawo sai ka rufe idan da ka lilibe to shikenan an riga an gama kuma zai budewa ba amma idan ka bari ya dade haka ko ka ce zaka rufe shi ba zai rufe ba ka gane ai to irin wannan duban da mamaci yake yi lokacin da yazo mutuwa Allah ce irin wannan kallon munafikai ke maka saboda tsabar furgici da tsoron abokan gaba tsoron yaki Allah ce to a gaya masa fa fa aula lahum bala'i ya tabbata akan su halaka ta tabbata akan su sun riga sun tabbata cikin ta ta'atun wa qaulun ma'ruf Allah ce abin da ya kamace su da a ce sun yi da'a sun faɗi magana wacce take kyakkyawa da hakan ya fi zama alkhairi a gare su amma dai su sani kai mumini ka sani fa'iza azamal amru duk lokacin da al'amari umarni ya zo daga waje Allah cewa ayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya furta cewa ga abin da Allah ke bukata a masa Allah ce to ku mumine ba ku da wani ja falau sadaqullaha da dai munafikancan sun gaskata Allah haƙiƙanin gaskatawa lakana khairan lahum da hakan ya fi zama alkhairi a gare su ashe kai mumini baka da zabi ke mumina baki da zabi akan zabin da Allah da manzansa suka yi wama kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim baiwa ga wani mumini mai suna mumini ko wata mumina mai karba sunan imani a ce Allah da manzansa sun yake hukunci wai kai kaji kana da zabi a naka Allah ya ce ba zai yi hakan ba wanda kaga ya zabi zabin sa bayan Allah da manzansa sun yi nasu zabin to ka tabbatar da cewa ba mumini bane sai Allah ya ce fa hal asaitum daga asa ne fa in aka ce asa yayi kusa ko asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaitum minhum mawadda ka gane ai to fa hal asaitum shin ba ku jin cewa kun yi kusa kuna dab cewa in tawallaitum idan kun juya wa sakon Allah baya idan kun ki imani da alqur'ani idan kun ki bin dokokin alqur'ani sau da kafa me ya rage na ku an tufsiru fil ardi kawai za ku ci gaba barna ne a ban kasa ai duk wanda bai gyara ba to dole ne ya bata a ina ake samun gyaran shine a qur'ani duk wanda ya saki alqur'ani ya bata ko waye wanda ya rike alqur'ani ya hu hanyar shari'a Allah ka tabbatar da mu akan ta Allah ke tambayar bayin sa afa hal asaitum shin ba ku ji a jikin ku cewa kun yi kusa in tawallaitum idan kun juya ma dokokin Allah baya ba ku jin cewa an tufsiru fil ardi za ku ci gaba da barna ne a ban kasan nan watu qati'u arhamakum kuma ku je ku ci gaba da yanke zumuntar da ke tsakanin ku ku ci gaba da cin mutunci da cin zarafi da rashin kirki a tsakanin ku ba ku jin cewa haka ne zai faru ya kamata a tabbata kan da'a wa Allah subhanahu wataala ya kamata a tabbata kai wajibi ma ne ba ya kamata ba ya wajaba dole ne ayi da'a wa dokokin Allah in ana buƙatar tsira Allah ce waɗanda suka baiwa dokokin Allah baya ba su aiki da su ba ulaiikal ladina la'anahumullah ire-iren waɗancan bayi su ne waɗanda Allah ya tsine masu albarka kalmar da ba a so a ji ko ulaika alladhina la'anahumullah ire-iren waɗanda su ne waɗanda Allah ya la'ance su eh ka gane ai idan ba ka so ka ce Allah ya tsine maka ya ce to Allah ya la'ane ka to wani yafi ai dai ɗaya ne ai da la'ana da tsinuwa ɗaya ne kawai dai an fassara ne da kuma wanda ya fassara da wanda ya bari a lilibe dan aka ce Allah ya la'ani wani ma'ana Allah ya tsine masa albarka ya nisanta shi daga rahamarsa
to ulaika allazina la'anahumullah ire iren wadancan sune al'ummomin da Allah ya la'ance su Allah ya tsine musu karama ka gane ai fa asammahum saboda haka sai ya kurantar da su ya hana su jin gaskiya wa a'ma absarahum kuma ya makantar da ganin su tai da ba sa iya kallon daidai ballanta na su aikata daidai Allah karka sa mu zama da irin wannan sifa din Allah ya ce mene gaba ala rahma afala yatadabbaruna alquran afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfalha nam innal ladhina raddu ala صور لهم وأملي لهم دمي ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيئكم في بعض لهم والله يعلم أسرارهم وكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم العباد الأعداء الله تعالى يجي أفلا يتدبرون القرآن shin wai yanzu makiya alqur'ani masu adawa da alqur'ani masu kin jinin alqur'ani wadanda ba sa aiki da dokokin alqur'ani Allah ce ba sa tadabburin qur'ani nan ne ba sa bin sa sau da kafa ba sa biyan sa daga farko har zuwa karshe su yi bita su tsaya su natsu su nazarta irin dokokin da Allah ta'ala ya shimfida a cikin littafin nan cin wata aya da muka baro baya afala yatadabbaruna alqur'an ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا الله كي cewa shin mutane ba sa tadabbarun alqur'ani nan ne ba sa bibiya sa sau da kafa su gane cewa mabubugar sa daya ce daga wajen Allah ne inda qur'ani nan ya fito daga wajen wani Allah ba Allah ba da bayi sun samu sabani mai tarin yawa a cikin alqur'ani amma kasantuwar daga Allah ne sabani daya babu ballantana da yawa tunan kuma Allah ke ga maka afala yatadabbaruna alquran shin yanzu bayi ba sa tadabbarin alqur'ani nan am ala qulubin aqfaluha am din bi ma'ana balli Allah ce a ba fa za su iya tuntuntuni su bibi qur'anin su iya ganewa ba dan me dan ala qulubin aqfaluha Allah ya riga ya sa kwadina ya rufe zukatan duk zuciyar da Allah ya rufe ta kome ita ya so ya bude ba zai iya bude ta ba ka gane ai khatama Allah ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun adhim yaushani Allah zai rufe zuciya wani ya bude ta wallahi duk zuciyar da Allah ya rufe babu wani makhluqin da yake ya bude ta kamar yadda duk zuciyar da Allah ya bude babu wani wanda yake ya iya rufe ta muna addu'a Allah ta'ala ka bude zukatan mu ka shirya su ka hayya su dan karbar gaskiya afala yatadabbaruna alquran wai mutane ba sa tadabbarin alqurani nan Allah yace bal a lalle su din am ala qulubin aqfaluha lalle an sa kwadina ne an rufe zukatan shi yasa ba za su iya ganewa ba Allah ce kuma ka sani innal ladina taddu ala adbarihim lalle wadanda suka yi ridda suka sanya ar ka san ar a mota ai in aka sa ar bai za a yi ko an koma inda aka baro Allah ce lalle waɗanda suka canza imanin su bayan da sun yi suka ce sun fasa shine illal ladina taddu ala adbarihim lalle wanda suka yi ridda suka juya akan diga digin su min ba'di ma tabayyana lahumul huda bayan shari'a ta bayyana a gare su alqur'ani ya zo musu sun fahimce shi amma a hakan suka ce ba sa yi Allah ce bayin kansu bane to me ya faru Allah ce ga amsa nan ash-shaytanu sawwala lahum shedan ne ya kawaita musu wannan mummunan aikin na canzawa daga imani zuwa kafirci to ta yaya wa amla lahum shedan shine ya dinga cusa musu burace burace na iska
tunanin ƙarya da wofi, ai babu tashi bayan mutuwa. Shi wannan manzon ma kawai ya zo ne girki ne kawai, ka gane ai girki ne. Kasa akwai wanda ke kallon har gobe shi yana kallon yin sallan nan fa. Shi in kaga yayi sallah to gaban jama'a ne zai sallah, amma in ba kowa ba zai yi ba, saboda yana kallon sallah a matsayin girkin mai duka. Wai girki ne na Allah. Ka san fita in ta yawa to sai ta zama ciki, sai ta koma ciki. Amma kuma idan ya kasance kai kuma baka fita ba ko kadan, to kuma ai an samu matsala ne. Ka gane ai hadari ne ka zauna a ciki. Kadan fita ko yaya ne, amma kuma kar ka fita da yawa. In ka fita da yawa wallahi zaka koma ciki ne. Alhaji akwai wanda saboda tsabar fitan ta yawa ko sadaka ba sa iya yi, saboda tunanin sa in ya bayar asara zai yi, saboda tsabar fita. Ka kula da kyau, wallahi ba sa iya sadaka, suna gani idan sun bayar asara suka yi. Kuma ire-iren waɗannan mutane ina ga maka wallahi Allah zai sauwaka zaman ka lafiya, shine in suna abin su koma gefe. Dan zaka ji idan suka zurfafa cikin abin zaka ji sabo ne kawai suke yi, sabo ne. Ce to ai kaga shi mai duka da ya girka Musa, wai ya girka Musa, wai yake mashi magana ta haka, wai da Musa ya zama waje ya so ya gano mai duka. Ka gane ai da Musa ya gwada shi fitacce ne, yace shi fa wannan sautin ho bai fayyada ba, yana buƙatar ya ga mai maganar. To sai mai duka ya gwada mashi ya fi shi fita, sai ka sai ya ka gane ya hure mashi saji kawai ya kashe shi. Allah ya sauka. To saboda Allah kai mumini ne, wannan maganar ne kuma su fa da gaske suke fa. Abin nan da ka ji suna faɗa wallahi sun yarda da shi. Idan fita ta yi fita, ina ga maka magani za ka ga suna sayarwa, amma ba su iya shan maganin da suke sayarwa, saboda ba su yarda zai iya warkar da su ba, saboda tsabar me tsabar fitar ta yi yawa har an koma ciki. Allah ya sauka. Dan uwa ka tsaya sama-sama, kar ka zurfafa. Ka gane ai ka ce kuma na shiga gonar waɗancin tasu ci, ni ba tawa ba ce, kawai ɗan wani abin yana abin nan kawai illa iyaka. Illa iyaka. Allah ta'ala ka shige mana gaba. Dan uwa kar ka yadda wayanka ya gwada maka ba Allah. Idan har wayanka ya iya gwada ma ba Allah, to ka zama mara wayo. Ka gane ai duk wayen da ya iya gwada maka babu Allah, to wannan rashin wayo ne, gabanci ne, gidadanci ne, sakarci ne. Kuma fitattunan da ka gansu akwai su kowane janibi. Akwai fitattu a bangaren makarantunmu na addini, akwai fitattu a bangaren makarantar boko, akwai fitattu a bangaren ma'aikata, akwai fitattu a bangaren boko ma da ka ganta tantagariya mulkin da ka ganshi shi ma akwai fita cikin sa. Ka gane ai dan idan gwamnati ta yi wata fitar, na nutse da Allah kai daga jin an maka bayanin cewa an yi kaza an yi kaza, kai ka san fita ce, kawai girki ne kawai. A zo a ce eh to ai yanzu an riga an abin nan ainihin mun riga mun share fili, mun fara aikin wutar lantarki har ma an samu kaso 75 cikin 100 so raƙiris a gama. Kuma girki ne, ka gane ai girki ne, aji ne. Da wani fitaccen ya zo wanda ke ciki shi bai gama fita ba, sai ya ce ai filin ma da aka ce an kusa aikin ya kai kusan kaso 75 cikin 100, filin ma ko sharewa ba a yi ba. Ka gane ai to waccan maganar da aka yi fa fita ce fa, girki ne. An girka waɗanda suka girka kuma sun aka girka kuma sun hau. Ai yanzu ma ai ruwan da ake yi na abin nan yana nan, an jawo shi har ya kusa zuwa ina. Wallahi aji ne, billahi lazi ina gama ka dori ne, ina gama wannan girki ne. In baka sani baka sani, to a gwamnati ma akwai girki. To yadda kaga akwai girki a gwamnati, to haka cikin makarantu ma irin na addini shi ma akwai girki a nan. Ka je ka jami'o'i kaga girki Alhaji, wanda za a zo a maka walawala da kuɗinka a raba ka da su. Ka gane ai duka wanki ya ce da wanki, Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Kaga mutum na zo yana ta daji ai billahi lazi la ilaha illa huwa, ba taba kaza irin zamanin kaza ba, labari fa aka bashi. In aka ce mu je nuna man abin da aka yi, bai iyawa. To wannan zamani Alhaji, wani ya je ya dauko hoton wata kasa ma a kawo kasa ka a ce nan Najeriya ce, kuma ka yadda cikin sauki, sagi ne fa. Allah ya sauka.
الشيطان sawwala lahum wa amla lahum, shedan ne ya kawaita musu wannan mummunan aikin ya kuma dora su akan hanyar da ba daidai ba. Kuma dan me shedan din yayi tasiri akan su? Allah ce zalika, hakan ya faru da su ne bi annahum, domin su din qalu lil ladina karihu ma nazzala Allah, sun fadawa wadanda suka kyamaci abinda Allah ya saukar, sun hada baki da kafirai, suka ce da su ku sha kurumunku, sanu'ikum fi ba'dil amr, zamu muku da'a a cikin wani bangare na al'amarin yau da kullun. Akwai abin da ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi to ba za mu yi ba, amma ba za mu musa ba, amma ko an fita ba za mu yi ba. Allah ce kyale su, wallahu ya'lamu asrarahum, haka ara mai karanta alal jam'i, ka gane ai asrar, in kace sirrun sirrani asrarun, sirrun sirri kenan ko, sirrani sirruka guda nawa, guda biyu in kace asrar, tun daga uku zuwa abin da yake gaba, asrar sirruka abin da aka tana da aka boyeto, Allah shine yake cike da ilimin sanin duk abin da suka boye. Wallahu ya'lamu israrahum alal masdar kenan, imana asarra yusirru israran, imana israr boyewa. To lalle Allah yana cike da asiri, meeting tattaunawa da suke tsakanin su. Allah yace ya san komai, babu abinda ake face akan idan Allah ake yin sa. Allah ce fa kaifa idza tawaffatuhumul malaika, wayaya a wani yanayi da hali za su samu kansu, lokacin da mala'iku suka zo suna karbar rayukansu kafin mala'ika ya karbi ran kafiri. Allah ya ce akwai duka, ba haka kawai ba, yadribuna wujuhahum, mala'ikun nan za su dinga dukan fusakunsu a dubarahum da bayansu. Alaji shi yasa wani idan mutuwarsa ta zo karshe sai an rufe kofa, sai an rufe daki, a ce ku dan ba da lokaci, ku dan ba da dama, in ka zo duba mara lafiya a ce ai insha Allah da sauki, idan bacci yake shi yasa muka dan dawo daga nan waje, ba mu bukatar sirri dai, sirri dai, amma a je a leka a gani mana, in bacci yake ko bacci yake ka dan shafa shi ka ce Allah baka lafiya, ka gane ai a baka wannan dama, ai an ya komo gefe aka tsubace aka ware, da ka zo zaka dubo mara lafiya ce a bacci yake, a dan saurara, eh a saurara bacci yake kam tabbas, amma zai farka. Allah ta'ala ya ce zalika, wannan ya faru da su ne bi annahum, domin su din ittaba'u ma askhata Allah, sun yi da'a da biyayya wa abinda ya fusatar da Allah, abinda Allah baya so shi suka bi, wa karihu ridwana, suka kuma kyamaci abinda Allah ya yarda da shi. To kai me matsayinka lokacin da kake abinda Allah yake so, ka kuma kasance ba ka da abinda kake so sai abinda Allah baya so, me matsayinka in ba sakare ba? Allah ce saboda haka ne fa ahbata a'malahum, sai Allah ya bata ayyukansu duka. Allah karka mana haka. Am hasibal ladina fi qulubihim marad, Allah ce shin wai yanzu waɗanda cikin zukatansu akwai cuta, akwai hikidu, akwai hasada, akwai damuwa, akwai bakin ciki, akwai kiyayyar mu'minai, Allah ce sun yi tunanin allai yukhrijallahu adghanahum, Allah ba zai fitar da wannan munafincin da suka boye ba, tunaninka Allah ba zai bayyanar da cewa kai munafiki bane kowa ya gane, tabbas Allah zai aikata hakan, sai dai me ya rage naka, ko ka tuba ka bar munafincin, ko kuma ka tabbata akan munafincinka, amma dai kowa ya gane kai munafiki ne, ka gane ai ɗayan biyu ne, in ma dai ka tuba bayan an fahimci cewa munafinci kake yi, ka tuba ka dawo ka zama mumini tun ta gariya, ko kuma ka tabbata akan munafincinka, kowa ya san kai munafiki ne, ba zai yarda da kai ba, zabi ya rage gare ka kai, zabi ya rage ga mai shiga rijiya, in ma dai alkafura ya fada ko kuma ya bi sannu a hankali ya shiga, duk dai yadda aka yi dai nashi dai ne. Allah ta'ala ka raba mu da munafinci, Allah wanda ka jaraba da shi Allah ka yaye masu, Allah ka warkar da su, amma dai ba kowa ne zai samu waraka daga cutar munafinci ba, kamar yadda dazu muke tattaunawa da Malam Muhammadu Kabir Kambarawa, yake cewa yadda aka samu munafikai a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
to wallahi wannan makarantar ba za mu iya raba ta da munafikai ba, lalle suna nan kuma ana nan tare da su, kuma da su ake ta kai komo tare da cewa kuma an san su. Sai dai me akan kyale ne, saboda Allah ma ya kyale su kamar yadda suka kyale shi. Sai ranar gobe kiyama Allah ya gwada masa cewa sun yaudare shi, bari ya masa yaudara shi ma. Ka gane ai yadda suka yaudare shi, haka shi ma zai yaudare su, ya dora su kan hanyar aljanna tare da mu'mini. Suna ta tafiya, ana ta tafiya, sai an je kamar za a shiga aljanna, kowa da dan hasken shi kwatsam, sai hasken munafikai ya bushe, ya dishi, ya mace, ya zama babu. Sai su ce da masu imani, unzuruna na katabis min nurikum, ku dan saurara mana mu dan dosani haske da bangaren ku, namu ya mutu. Ah, sai mu'mine mu ce da su, irji'u wara'akum, ku koma bayan ku, ilarji'u wara'akum, ku koma can baya, faltamisu nura, ku je can ku budo hasken. Ai daga can ne muka taso, to da kun je fitilan nan nan ce za ku cinno. Sakarkarin gabaye, wawaye, marasa wayo da tunani da hankali, sun dauka wai bayan da aka baro ba dadewa, sai su koma. Basu san ba alkunya muka masu, ma'ana muna nufin ku koma duniya, can muka samu namu hasken, ba nan muka doshane shi ba. Daga duniya ne muka yi aikin da ya jaza mana samu hasken. Suna komawa da niyyar su dosano haske, fa duriba bainahum bisur, sai a raba tsakanin mu'mine da munafikai da wani bango, lahu bab, shi wannan bango yana da kofa, batinuhu fihi rahma, can inda muke rahmar na can muna can cikin ta, wa zahiruhu min qibali la azab, nan inda munafikan suke matsiyata nan azabar take. Yunadunuhum alam nakum ma'akum, munafikai za su dinga kiran mu wai ba tare da mu, ba muna tare ba, alkashi nawi in ce na'am. Wai ba da ni aka rika yi ha'a tashi in ce kware kuwa, da kai aka fara ake, da kai ake farawa ake tashi. Amma me, amma me, ba dan Allah ka zo ba, dan wata manufa ka zo. Kalu bala, he mu ce haka yake, tabbas muna tare a da. Walakinnakum fatantum anfusakum, sai dai ku din kun fitini kanku da kanku, wa tarabbastum, kun yi zaman jiran dakun bala'i ya ritsa da mu, wartabtum, kun yi shakka hanyar da muke kanta, kuna kallon hanyar kan ba za ta bule ba. Kuna ganin cewa ai shikenan ba su iya, ai ba su iya, bari mu gani. Ai iya abun sun yi dadewa tsiya, mu gani ba a shekara sai ta rushe. Wallahi akwai waɗanda suka dauka cewa tafiya ne ba za ta shekara bayan wafatin malam. Wallahi akwai wanda ba su yi tunanin za a shekara akan wannan matsayin ba. Ba su yi tunani ba. Wallahi billahi da karfin tsarkin mulkin Allahu sai mun mutu mun bar ƴan bayan mu. Hanyar tana nan daram, dan har kullun gaba muke gani ba baya ba. Kuna can kuna ta mummunan tunani da mummunan zaton abin da zai faru da mu. Watarabastum wartabtum wa garratkumul amani, burace-buracen duniya na iska da banza da wofi suka rude ku. Hatta menene? Hatta ja amrullah, har al'amarin Allah ya zo na mutuwa, ku kuka mutu akan munafincin ku. Dan uwa ka tuba kafin ka mutu, ka tsarkake zuciyarka. Wallahi suma tallahi Allah ba abokin wasanka bane. Yadda ka ji maganar nan muna maimaita ta, wallahi ranar gobe kiyama za ka furta ta idan ka mutu akan munafinci. Allah ka mana tsare, Allah ka mana tsare, Allah ka mana tsare. Am hasibal ladina fi qulubihim maradun allan yukhrija Allahu adghanahum, shin wai yanzu munafikai suna tunanin Allah ba zai bayyana da munafincin su ba? Tabbas Allah zai bayyana. Me Allah yace a ramma, walau na sha'u, walau na sha'u la raynakahum fala araftahum bi sihihum, kuma wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, na'am, wallahu ya'lamu a'malakum, haka wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum, kuma innal ladina kafaru wa saddu an sabilillahi wa shaqqu ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahumul hudi lan yarullaha shay'an, kuma wa sayuhibbu a'malahum
bada lada. Allah ta'ala ya ce walau nasha'u da mun so la arainakahum da mun nuna maka su. Kaji fa Allah ya ce da ya so da ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam munafiqai ya ce da wane da wane da wane duk munafiqai ne. Fala araftahum bisimahum kuma tabbas zaka gane su da alamomin su ne musamman suna da wasu alamomi. Amma dai duk da haka a matsayinka na kai jagaba jagora akwai hasashe da tunani da hankalin da muka baka wanda ya sha bamban da na saura. Wala ta'rifannahum tabbas zaka iya gane munafiqai fi lahanil qauli wajen kyautata magana akwai baki akwai baki akwai baki sai iya bakin su idan suna tunzura ka idan suna ingiza ka idan suna tara ma ƙasa kai ka ce duka kenan. Amma wallahi da sun kauce zagi za su ka gane ai wallahu ya'lamu a'malakum. Allah ce hakika fa Allah yana cike da ilimin sanin ayyukan da kuke aikatawa. Allah ka samu aikata daidai. Allah ta'ala ya ce wala nabulu wannakum tabbas za mu ci gaba da jarraba imaninku hatta na'lamal mujahidina minkum har mu gane haƙiƙanin masu ƙoƙari masu yi don Allah daga cikinku wasabirin mu tantance mu gane su waye masu haƙuri da juriya da yi kuma don Allahu wa nabluwa akhbarakum Allah ce za mu dinga jarraba halayenku daga wannan hali zuwa wannan daga wannan zuwa wannan daga wannan zuwa wannan duka dai abin da ake so shine a gane shin waye da gaske kai imanin ko ƙarya kake. Allah ka tabbatar mana da imanin. Allah ce innal ladhina kafaru lalle waɗanda suka kafurta wasaddu an sabilillah kuma suka kange kansu suka kange wasu su daga hanyar Allah. Allah ya ce min ba'di ma ta wa shaqur rasul kuma suka sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaushe min ba'di ma tabayyana lahumul huda bayan gaskiya shari'a ta bayyana a gare su amma a hakan suka saki shari'ar suka kama bata. Allah ya ce to a gaya masu lan yadurullaha shay'a ba za su iya cutar da Allah da komai ba kuma su sani wa sayubitu a'malahum da sanu Allah zai bata ayyukan su duka. Allah karka mana haka. Na'am. Ya ayyuhal ladina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Na'am. Innal ladina kafaru wa saddu an sabilillahi thumma matu wa hum kuffarun falan yaghfira Allahu lahum kuma fala tahilu wa tad'u ila as-salmi wa antum al-a'lawu wallahu ma'akum kuma wa lan yatrakum a'malakum. Al-ibadalada Allah ta'ala ya kira masu imani da cewa ya ayyuhal ladhina amanu ya ku waɗanda suka yi imani da Allah da annabi da alqur'ani suka yi imani da tashi bayan mutuwa suka yi imani da kaddara kyakkyawa da mummuna ka gane ai mun zai ce to ina ka samu kaddara kyakkyawa da mummuna ba qur'ani bane kai da baka san qur'ani ba kai kace ba qur'ani bane. Amma mu da Allah ya sanar da mu wani abu na alqur'ani mun gane cewa qur'ani ne. Allah ne ya ce wa nabulukum bisharri wal khairi fitna za mu jarabce ku da sharri da alkhairi duka jarabawa ne. Ka gane ai dole kai imani da abin da ya faru da kai kyakkyawa da mara kyawu sannan ka cika mai imani. Amma ma damar kyakkyawan ne naka mummunan baka yadda ba to da sauranka. Allah amsa addu'a. Allah ta'ala ce ya ku waɗanda suka yi imani ati'ullaha ku kyautata da'arku zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wa ati'ur rasul ku yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wa la tubtilu a'malakum kar ku kuskura ku bata ayyukan da kuka yi kar ka yi duka bata aikin ka dan uwa kar ka yi duka lalata aikin ka dan uwa riya tana bata aiki dan uwa ka kula
dukkanin abin da zaka bayar dan Allah subhanahu wa ta'ala idan kai gori bayan ka bayar to wannan gorin ya bata dukkanin abin da ka bayar inji Allah to kar ku bata ayyukan ku da kanku innal ladhina kafaru Allah ce lalle wadanda suka kafirta wasaddu an sabilillah kuma suka kange kansu suka kange wasu su daga hanyar Allah thumma matu sa'annan aka samu akasi suka mutu wahum kufar hal nasu suna kafirai Allah ce falan kaji falan falan yaghfirallahu lahum Allah ba zai taba masa afuwar laifin da suka masa ba Allah ba zai taba yafi masu ba Allah ba zai taba masu afuwa ba Allah ba zai taba sa su cikin aljanna sa ba dan uwa kaji tsoron Allah kayi hattara karkata ka dokar Allah kar Allah ya fushi da kai Allah ya dawo bangaren masu imani yake ce da su falatahinu wa tad'u ila salim kar ku kuskura ku yi rauni wai har ma ku kira kafirai a zo a yi sulhu sulhu kai mumini ana gamza yaki tsakaninka da arni kace a yi sulhu falatahinu Allah ce kar ku yi rauni wa tad'u ila salim har ma wai ku yi kira zuwa a zo a yi sulhu wa antumul a'laun tare da cewa ku ne a sama fa kai ne a sama in ka mutu shahada kai in kai nasara ka samu nasara ka daukaka addinin Allah gaba wallahu ma'akum Allah na tare da ku walan yatirakum a'malakum Allah ba zai taba bata ayyukan ku ba wala tahinu fi ibtigha'il qaum in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allahi ma la yarjun kaji abin da Allah ya faɗa kar ku yi rauni wajen neman kafirai arna da ƙara da su daga ban ƙasa idan kun kasance kuna jin zafi in takunu ta'lamun idan kuna jin zafi da zugi da radadi idan sun sare ku fa innahum ya'lamun su ma suna jin zafi da radadi idan kun sare su kama ta'lamuna kamar yadda kuke ji a jikinku to me ya bambanta ku da su Allah ya ce wa tarjuna min Allahi ma la yarjun ku kuna fatan abin da su ba sa fata a wajen Allah ko aljanna kuke nema ku samu su ko ba sa bukatar ta kuma sai ka ji tsoro ka gane ai sai ku ji tsoro hai dan uwa fala tahinu wa tad'u ila al-salim wa antumul a'laun tare da cewa kudin ku ne a sama ku ce a zo a yi sulhu Allah ce kai ku gane fa wallahu ma'akum lalle Allah ina tare da ku walan yatirakum a'malakum Allah ba zai taba wofintar ko lalata ko bata ayyukan ku ba Allah kar ka bata ayyukan mu Allah ka karba ka mana kyakkyawan sakamako a kai menene ke hana ku yin imanin me kuke gudu me kuke fata Allah ce ga dalili nan inna mal hayatu dunya hibun wa lahu wa in tu'minu wa tattaqu yu'tikum ujurakum wa la yas'alukum amwalakum domin kuwa in yas'alukum fa yu'tikum tabghalu wa yukhrij abghanakum na'am أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم الله عباد الله كاجي الله مسني دان ادم wanda ke ba dan adam labarin waye shi Allah ce abinda yasa ba kwa karba kiran da muka muku shine rayuwar duniya ita ta rode ku ita ce burin ita ce fatan ku ita ce abinda kuke bukatar samu Allah ce to ku sani innama alhayatu dunya abun sani kawai ita rayuwar nan ta duniya la'ibun Allah ce wasani wa lahawun da shagala wargi da shagaltuwa suna tabbata ne suna dawama gushewa suke wallahi rayuwar nan za ta kare yan uwa wallahi za ta kare rayuwar nan da kake ji kake gani za ta kare za ka neme ta ka rasa ba komai kai din ma baka wa in tu'minu Allah ce amma idan kun yi imani irin imanin da Allah ke bukata ku yi
watattaqu kun samu cikakkiyar takawa da kariya da da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah yace yu'tikum ujurakum, Allah zai ba ku lada ko sakamakon aikin da kuka yi. Wala yas'alkum amwalakum, da dai rana Allah ba zai taba cewa ku ba da duke da kuka mallaka duka ba. Allah yace muka ka ba da abin da ya baka duka, ba aikin Allah bane ka bayar duka. A'a, yas'alunaka ma za yunfiquna qulil afwa, ka gane qulil afwa rara, abin da ya rara ya rage shi za ka bayar ba duka ba. Domin kuwa in yas'alkumuha, idan Allah ya ce ku ba da dukiyar duka, ka tattaro komai da komai, shi za a yi, me za a yi, zakka kawo duka, to akwai aiki nan kaɗan ɗin ma da aka ce a cire a bayar, ana ganin ƙyashi, ina ga an ce a bayar duka. In yas'alkumuha, idan har Allah ya ce ku bayar da dukiyarku duka, fa yuhfikum, kuma ya tsananta naci akan cewa a bayar, yau aka ce a bayar goma, a bayar ka tara nawa, ka tara 700,000 kawo ta duka, ka je ka ƙara tara wata nawa, ka tara 100,000 kawo ta duka, ka je ka ƙara tarawa, ayi ta yin haka, ayi ta hakan. Allah ya ce idan aka tsananta tambayar ku a ce ku bayar da komai da kuka mallaka, tabkhalu, Allah ya ce ruwa za ku, ba za ku bayar ba, ba za ku bayar ba, ba za a ce ka bayar yau duka ka bada yau dukan, kuma gobe ce ka ƙara bayarwa duka ka bayar duka, ba sai ka yi ƙwange, sai ka rage wani abu ka ce cikin goma a ce kawo duka, ka je ka ɗauko biyu, ce wai duka ne, ce wallahi duka ne, wallahi tallahi duka ne, ko ka shiga ka duba, kuma ƙarya yake ba zai so ka shiga ka duban ba, ka gane ai. Wai sono aka ce ka bayar duka, kuma ka lalibo ka bada dan wani abu ka ce duka ne, ana yi ko ba a yi? To duk wanda yace ka bashi duka, shi ma yayi wauta, ai baka iya bayarwa da duka, ai shi kanshi Allah da yake bai ce ka bashi duka ba. Allah yace in ya tambaye ku cewa ku bayar da duka, kuma ya tsananta nacin tambayar cewa ku bayar da dukan, tabkhalu, za ku yi ruwa ne ƙarshe, ku boye wani abu, ku bada wani abu ƙarshe. Wa yukhrij adghanakum, Allah zai boye wannan, zai fitar da wannan abin da kuka boye, ya fitar da shi bayan cewa kun yi ƙarya. To Allah bai buƙatar hakan, shi yasa yace a bada saisa saisa, ka gane ai, gurgurdan imanin ka, gurgurdan abin da zaka iya bayarwa. Allah yace ha antum, ga kunan haula, ku waɗannan, to da awun ana kiran ku, litunfiqu fi sabilillah, don ku ciyar da dukiyoyinku don ɗaukaka kalmar Allahu. Faminkum, amma daga cikinku man yabkhal, akwai wanda ke ruwa, akwai wanda an ce bayar bai bayarwa, wani na da abun, ba kuma bayanin da na maka ɗazu ba, na fita ba ne, bai fita ya je ko ina ba, yana ciki, amma tsabar ruwa ce kawai, ka gane ai, tsabar ruwa ce. Shi kuma wancan da kai na ce maka ya fita amma bai iya sadaka, za ka ga yana kyauta, zai iya ɗauka ya bayar kyauta, dan a yaba a ce yana da kyauta, ko yana insani, ko yana alheri, amma wallahi ba dan Allah yake, bai yi dan ya samu lada a wajen Allahu. To shi ko wannan za ka ga ba sadaka, babu kyauta, ba ihsani, babu ba komai, kawai duke yake dan farewa waje guda. Allah ce to ka sani, wa man yabkhal, duk wanda yayi ruwa ya hana wani, to hana wani, hana kai, fa inna ma yabkhalu an nafsihi, abin sani kawai yana ma kansa kauro ne, kansa yake wa ruwa, domin shi Allah da yace ka bayar ba dan ba shi da shi bane yace ka bayar, a yana da shi. Wallahu al-ghani, Allah shine hakikanin mawadaci. Wa antumul fuqara'u, kudin ku ne matsiyata, ku ne matalauta, ku ne talakawa, ba ku da komai. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, ya ku mutanen duk duniya, kudin ku ne matalauta, mabukata zuwa ga Allah. Allah shine mai arziki. Wa in tatawallau, ka ji kai mai kudukiyar da Allah ya baka yau. Wa in tatawallau, ka ji kai mai mulkin da Allah ya baka mulki a yau. Wa in tatawallau, ka ji kai malami da Allah ya baka ilimi a yau. Dukkanin waɗannan da ka gani fa, an baka ne don wata manufa, don kawa Allah aiki da abin da Allah ya baka ne. Allah ya ce idan kun juya, kun ki aiwatar da umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ku a kai,
yastabdil qauman ghayrakum, lalle Allah zai canza wasu al'ummomin da ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, sa'annan su wadancan ba za su zama ruwata irin ku ba idan ku kun yi ruwa. Haga me Allah ke kwadaitar da mu'mini anan shine falalar ciyarwa da matsayin ciyarwa da kuma kima ta a dauki abun hannu a bayar dan Allah, ɗan uwa a bayar dan Allah. Allah ne kadai ke da abun biya, wallahi wanda ka ba to ka bashi dan Allah. Kar ka yi biki, ka gane ai, kar ka yi biki, wala tamnun tastakbir, kar ka yi baiwa dan a ƙara maka da yawa, ka bada goma dan a baka 20 irin bikin mata. To wai yanzu ba matan ba ma maza ma haka suke yi, maza ma maza wai su ma haka suke, a zo a yi biki, wai ana bikin wani, a zo a tattaru a bayar. Idan ka bayar to shikenan, idan baka bayar ba to dan da naka yi tashi ba za a maka ba komai babunka. Kuma ba a kalli yana yin da kake ciki ba lokacin da aka ce a bayar din. Mu kula in za mu yi mai dan Allah, wanda ya ce mu bashi din Allahu ne yana da abin da zai biya mu. Kar ka saurari kowa, kar ka kalli kowa, kar ka yi fatan wanda kake ba ya dawo ya baka, ai ka ci baya. Ina abun burgewa gabara da kake bakin ciki kake jin haushin ka dauka ka ba mabaraci, shin dan Allah za ka so Allah ya mai da kai matsayinsa? Ka zama kai ke baras, me fa'idata? Ka gane ai, za ka so ka zama shi, har kai fatan wanda ka ba ya baka, kar kai fatan wanda ka ba ya baka, kai fatan Allah ya baka. Idan kai fatan wai wanda ka dauka ka ba wai ya dawo maka da shi da hannun da ka bashi, wai ka kaskanta ai. Allah ka raba mu da kaskanci, Allah ka daukaka darajar mu duniya da lahira, Allah ka ba mu abun hannun mu, Allah kuma ka ba mu damar da zamu maka abin da kake bukata da abin. Amin. Wannan shine abin fatan. Surar ta kare mai ayoyi 37 a 38 ko 39, fata abin da muka karanta ya zan daidai. Allah ka ba mu lada, kuskure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa, kuma lokacin ya riga ya cin mana, anan za mu tsaya insha Allah. Sadaqallahu alazim. Abin da muka karanta ya zan daidai. Allah ka ba mu lada, kuskure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata. Iyayen da suka yi mana sani zuwa wannan duniya waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu, masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cikawa da imani, yan kasuwar mu marasa jari Allah ka ba su jari, masu jaran hannu karami ne ko babu Allah ka ba su ciniki mai albarka, ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba, mu dalibai da muke musu hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira, waɗanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su, wanda suke da shi Allah kara musu, masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita, wanda suke da ita Allah kara musu, yan kasuwa da suke zauna cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu, wanda suke zauna cikin nasu Allah kara musu, dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan buɗi. Mu karanci salatu annabi tare da istighfari mu haɗu a Fatiha, abin da muka roƙa Allah ta'ala ya karɓa mana.